Ina da buƙatar kawai kotu ta ayyanar da adalci irin nata. Barka da kasancewa tare da wannan channel mai suna Saidon Waya iPhone da Android. Idan wannan ne karin farko da kake kallon bidiyo a wannan channel, sai kai kokari ka danna mana subscribe da like da kararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Tambayanki akan cewa tana da rai ne ko kuma ba ta da lokacin da aka ɗauki hotonta. Babu wani hoto da na ɗauka nata. Duk wani hoto da aka aika ma parents ɗinta hoto ne a wanda muke da shi a school, so is an old photograph, ba wai sabon hoto bane ba. Sannan kuma kin yi magana akan cewa wai ko an datsa ta, babu wanda ya yi amfani da wuka wurin illata jikinta, gaskiya babu. Bayan ta cika aka babu wanda ya taɓa ta da wani wuka gaskiya. An sa ta ne a cikin buhu, shi wannan buhun ya ɗan yi mata kaɗan, so da her legs were somehow folded, kamar an ɗan lankwasa kafanta kenan, gwiwanta, tunda buhu yana da faɗi yayi, ita kuma ai ƙaramar yarinya ce. Kawai an ɗan, kamar a ce an ɗan lankwasa kafan mutum ya ɗan lankwashe haka kawai, a ɗan cusa shi ciki. Yawa kwana nawa ta yi? Lokacin da aka ɗauko ta, parts ɗinta kamar aka karye suke. Her joints kenan. Kayanta da ka aika iyayenta, yadda ta cika aka dinga aika kayan? Ka cire kayan ne? Shi wannan kayanta da aka aika ne kwaya biyu dama aka aika, ko in ce abubuwa kwaya uku aka aika. An aika musu da rigan sanyinta wacce take akwai uniform dark blue, wando da riga, sannan akwai shi wannan jacket din akan rigan, sai kuma hijab din akwai badge a jikin shi. So an aika musu da rigan sanyin da kuma badge din, so da kuma hoto. Bayan ta cika ne aka cire. To yanzu da kwananta nawa a wajenka, a gidanka kafin ta mutu? A gidana ta yi kwana 5 ne, ko in ce wuni 6, tunda ya kama ranar 10 ga wata shine aka fita da ita daga gida. Da fita da ita ne aka fita, Allah ta cika? Haka yake. Yanzu da aka amma sai da ta kwana 1 a waje tukunna sannan a yi ta rasu. Da ta yanzu aka kafa kotu ya kai ji? Ai ko da kafin ma a kano kotu, ba wai hali ne na cikin tashin hankali nake ciki, da wanda ya sani a bayan zai san haka. Shi wani al'amari ne wanda dama ba wanda zai ji daɗin shi a yi, ko da a ce kana da ɗa ko ba ka da ɗa, ai musulmi ne mu, su ma na tabbatar ai ba za su ji daɗi ba. Even before I was brought to the courts, dama na yanke a raina cewa I had to come out voluntarily to speak out. Tunda ka ga na yi wannan hakan, ai hakan na nufin ina da buƙatar kawai kotu ta ayyanar da adalci irin nata.